wannan abacan nan da ku aka sa ku kuke zagin shi to yanzu he is the father of the nation bayan sardauna da murtala yes kaje ka duba ka gani kowane bangare ya riga ya dasa kuma alhamdulillah wayamkuruna wayamkurullah yanzu an zo an saki al-Mustafa jiya katsam sai gashi a labaran duniya na dukkan tashoshin talbijin cewa sojoji sun ce al-Mustafa yana nan a sojan shi har yanzu aha dama abinda suke tsoro kenan abinda suke tsoro kenan yana nan a sojan shi suka ce ba su kore shi ba ba su kore shi ba to in kuma kaga al-Mustafa to kaga Abacha chicken carbon copy ne na Abacha inde al-Mustafa ne of course it's a carbon copy dan haka indeed ni ina kiran al-Mustafa Abacha plus don wahalar da ya sha akan Abacha Abacha shi da kanshi bai sha akan shi ba to abinda kawai muke so mu ce Allah ya sa alheri amin mu ce Allah ya sa haka din alheri amin Allah madaukakin sarki ya taimaka saboda haka jama'a zuciyar ku ta daina mutuwa kar a zo a ce maka ba mu da yan sanda ba mu da ka muna da su ka tafi wudil kwalejin horar da yan sanda ta wudil kaje ka gani su waye a wurin yaran mu ne aiki ne zamu yi kawai gashi muna fadi kullum muna tafsiri anan mu masu wa'azi ya kamata mu aika wa yaran nan masallacin juma'a na police college na police kaza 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 zamu zo zamu yi muku wa'azi maka je ba wa'azi za ka yi musu dogon wa'azi kai ta surutu a'a ka samu keys abubuwa ka fadi to sannan sai ka ce to mu malaman ku ne dan haka za a yi addu'a kowa ya salati ga annabi kai musu addu'o'i masu karfi to ba su lambar waya ka ce duk wanda yake da matsala ku bugo mana amma muna da yaran mu ko ina muna da namu ko ina we are the leading class ka tafi ka ga duk abin da suke fadi na raunata mu ai mun yi wani taro a Arewa House wasu manya an zo an yi lacca an ce yaran mu ba sa son karatu yaran ba sa son kaza nace a ni ina tare da su amma ku kuna son ku taimaka musu yaran mu suna son su je su karanta medicine yaran mu suna son su karanta pharmacy suna son su karanta kaza wannan jam shegiya ce zubar da mutane take da gangan waye ƙarya ne ne ko ƙarya ne duka ƙarya ne jama'a duk ƙarya ne su kansu ba ku ji kwanan nan sun yi ruling out za a daina ba saboda za a ɗibi yara 300,000 amma sai a siyar da form ga mutum 60,000 tun daga siyar da form din akwai yaudara kenan koda yaran nan duka sun ci jarabawa dole za a ɗauko ta criteria a ɗauko ta ka'ida wanda dole za a kayar da su wacce hanya za ku bi ku manyan ku taimaka musu jiya wani ai babba irin wannan ya zo gidana nake cewa look waɗannan jami'o'i na mutun da an samu matsala tafiya wajen yana da matsala me ya hana mu zo mu gina irin waɗannan jami'o'in anan ba abin da ya hana Sudan ta kai mu arziki ne ku je ku ga yadda Sudan suke da manya-manyan jami'o'i in fact jami'o'in Sudan har ya zama ƴan Najeriya yanzu suna neman su fi kowa yawa a ciki to me ya hana mu ba za mu yi waɗannan anan ba saboda haka a daina kashe mana gwiwa jama'a a ce ai ba za mu iya kaza ba za mu iya lokacin sardauna ba zuwa yake ya samu malami a secondary school ba ya ɗauke shi ya ce zo nan kai zan naɗa kaza dubi shehu shagari mana yaron sardauna ne dubi shehu shagari mana yawon premier ne in prime minister ta fawa balewa saboda an gina shi daga ƙarshe bai iya ɗaukan shugabancin ƙasar ba ya iya ɗauka with heart and might kuma ya yi me yasa saboda an gina shi ku gina yaranmu za su iya wa alaikum salam wa rahmatullah na'am na'am haka
wato ni bana musu magana bari mu fadi idan kowa ya ji kuma ana recording wani yana cewa ne jaridar leadership ta cikin makon da ya gabata jaridar leadership ta Azaya Ndawa nini wani ta dauko labarin cewa Sardauna ya gina mutanen arewa a bangaren ilimi da sauran bangarori amma kuma a yau a duk duniya sai yan arewa suka zama sune a baya wato ai Sardauna ya kafa foundation ne na ilimi za a fara cin moriya foundation kenan sai aka kashe shi dan haka sai ya zama in ba dan tsarkin zuciyar shi ba wasu projects nashi sun yi collapse kenan among which wannan wurin da muke zaune is part of project din Sardauna ka duba ga ginin can gaskiya corporation dan gini ne dan karami amma duk yankin anguwan nan gaba daya ga bodar shi can har barewa duka quarters din ne me Sardauna yake nufi da diban wannan fafakeken wurin ya zama quarters yana nufin nan gaba za a ci gaba da gina ofisoshi a ci gaba da gina ma'aikatu ana ta yin na buga littafai